Turƙa shi wasu manya-manyan dalilai kenan da kan iya sa ƙasar Najeriya ta sa ma ƙasar Nijar wato dokan haraji a yayin shigowanta ƙasan. To mai sauraro ka biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka ji mu ɗauke da wannan cikakken rahoton namu na yau. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mai saurare barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonmu cikin sauƙi. Wato da zarar mun ɗaura shi a manhajarmu na YouTube zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar dai yadda kuka sani dai ƙasar Najeriya ta zauna tsaf ta gama wasu tsare-tsarenta game da wannan doka na haraji da ake ƙoƙarin a sa shi a wannan ƙasa ta Najeriya, wanda wannan dokan haraji ya ja surutu kala-kala cece-kuce a kan mutanen ƙasan ba sa buƙatan wannan dokan haraji. Ta nan kuma wasu masana tattalin arzikin ƙasa suke kalla suke faɗin cewa tabbas fa ƙasar Najeriya ba ta daga cikin ƙasashen da ya kamata a ce an sa mata wani dokan haraji a yanzu. Saboda yanzu ƙasar Najeriya ƙoƙari take ta ga ma ta iya ci da mutanen da suke ƙasan wato talakawanta kenan. Wanda kuma a hakan wasu su suna ganin in dai aka ce talakan gwamnati to fa wasu suna nufin cewa wanda yake aiki a ƙasan gwamnati shine talakanta. To kun ga kuma wanda baya aiki a gwamnati menene shi kenan? To shin shi ba talaka bane ko talakan ne? To a zahirin gaskiya dai talaka ne, tunda dukkan wanda yake mulki ko da mutum ba aikin gwamnati yake ba ko yana aikin gwamnati tabbas dai yana ƙasan ka ne, kuma nauyi ya rataye a wuyanka kai da kake shugaba. Ya kamata tabbas ka san yadda za ka yi ƙoƙari ka ga ka kyautata ka ma wannan bawan Allah adalci. Saboda ranar gobe ƙiyama Allah zai tsaye da kai kuma sai ya tambaye ka akan kowa ya ka gudanar da mulkinka ga wa'innan mutane da aka danƙa ma amana, wanda ka fito ka rantse a gaban duniya kuma da Alkur'ani cewa tabbas za ka yi ƙoƙarin ka ga ka kyautata ka yi, amma kuma sai muke ta ganin akasin hakan. Sai kuma ta wani ɓarin sai maganan shi sa wannan dokan haraji da yake ta burjirowa, wanda mutane sukan fito kafafen sada zumunta suna miƙa petition kala-kala akan cewa ya kamata gwamnatin ƙasar Najeriya ta janye sa dokan haraji. Kwatsam kuma sai aka ji cewa majalisa ta zauna sun yarda da wannan ƙuduri na haraji da shi wannan shugaban ƙasar Najeriya ya kawo. Wanda kuma wasu suna ganin cewa hakan zai kawo ma Najeriya ci baya ne, saboda za a ƙara kakkarya wasu tattalin arziki ne, ko kuma ba zan ce za a ƙara kakkarya tattalin arziki ba. Ita gwamnatin ne take neman ma kanta hanyar samun wasu kuɗaɗe. Tunda shi wannan harajin ai ba daga wurin kowa za a samu ba, daga jikin talakawanta ne ita gwamnatin za ta cire wa'innan kuɗaɗe. To kun ga ashe kuɗin gwamnati kenan za a ƙara tara mawa. To ya kamata a ce ita gwamnati ta ƙara yin adalci ne ta ga ta tabbatar cewa wa'innan talakawan da suke ƙasanta sun wadatu. Abinci ka kan iya cin so 3 ko so 2 a rana, tunda yanzu akwai wanda zai iya kwana 2 ma shi ba a ɗora abinci a gidan shi ba. To kun ga me za a ce kenan, amma kuma ana expecting a anso wani haraji a wurin shi, ƙila ɗan sana'an da yake ba wani mai ƙarfi mai yawa bane amma kuma ana buƙatan haraji.